Shugaban ƙasa zai yi wa 'yan Najeriya jawabi a safiyar gobe Alhamis. A wannan dare na Laraba, wata sanarwa ta fita kan cewar Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi wa al'ummar Najeriya jawabi a safiyar gobe Alhamis da misalin Karfe 7 na safe. Wanda wannan shine jawabinsa na farko da zai gabatar tun bayan na shigowar sabuwar shekarar 2023. Sai dai babu wani ƙarin haske ko burbushin bayani kan abin da zai yi jawabi a kansa a safiyar ta gobe. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da a wannan rana ta Laraba, Kotun Koli a Najeriya ta ci gaba da sauraron ƙarar da wasu gwamnoni uku suka shigar da gwamnatin tarayya kan maganar canjin kuɗi. Wanda a wannan rana aka samu ƙarin wasu gwamnonin jihohin Najeriya da dama, wanda su ma suka bi sahun waɗancan gwamnoni ta sigar shigar da ƙarar gwamnatin tarayya. Inda kuma Kotun Kolin ta ɗage sauraron wannan ƙara zuwa ranar 22 ga wata domin ci gaba da sauraron wannan ƙarar, ta kuma jaddada umarninta na wancan lokacin da ta bayar a baya kan ci gaba da amfani da tsohon kuɗi har zuwa lokacin da kotun za ta zauna domin yin hukunci a kan wannan shari'a. Bugu da ƙari, wannan jawabi na Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da zai gabatar a gobe yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya suke ci gaba da karɓa a hannunsu ta fuskar laliban sababbin kuɗin da za su yi amfani da shi wajen siye da sayarwa a faɗin Najeriya. Wanda babban bankin ƙasa CBN ya jaddada ƙudurinsa na daina karɓar waɗannan tsofaffin kuɗaɗe a faɗin Najeriya. Sai dai ko mai Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai zo da shi a safiyar gobe? Kuma masu kallo za ku iya tarawa domin jin abin da Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi jawabi a kai da safiyar gobe.